sau biyu za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dakta Abbas iya na Zazzau alfaharin ƙasata, sako na Hajja Fatima tauraruwar ƙasata. Mai sama mai ruwa da iska Allah mamallaki, sau biyu za ka yi sifika. Mu dai kai muke ta roƙa sarki gwani, sau biyu za ka yi sifika. Baba Abbas muke ta fata Allah kamai, sau biyu za ka yi sifika. sau biyu Rabbana kamai shi cikin ƙasa, sau biyu za ka yi sifika. sau biyu za ka yi sifika a cikin ƙasa. Baba Abbas kuna da kishi a cikin ƙasa, mu fatan mu to kayo so bi 'yan ƙasa, domin ci gaban mu kai maimai ƙasa. Baba Abbas muna ta fata da 'yan ƙasa, gwanki mai kahon karo taju, to wa ina da mai tare gagagu. Baba su fi kamun kira ka da jigo, to ga kan kada na ce fasa kuma. Sannu muji na Fatima mai girma, Allah ya yi dare gari ya waye, ga tauraruwar iyan Zazzan nan, First Lady wurin sifika mama, mamar mu Fatima mai girma. Ni dai addu'a nake yi mama, Rabbi ya ida duk nufin nan mama. Umar Tonga ne yake baitoci, Baba sifika na faɗa so bi dai. so biyu za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dakta Abbas iya na Zazzau alfaharin ƙasata, sau biyu za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dakta Abbas iya na Zazzau alfaharin ƙasata, sako na Hajja Fatima tauraruwar ƙasata, sau biyu za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dakta Abbas iya na Zazzau alfaharin ƙasata, sako na Hajja Fatima tauraruwar ƙasata. Sako na Hajja Fatima hasken ki ba kaɗan ba, hasken gida da ƙauye birni ba ko da wai ba, mai arzikin da kullum ba ta kasa tallafi ba, ta yarda rabbi ke yi ba ta nuna ƙorafi ba, ita ce ta ce mu wake sifikan ƙasa gaba Sau biyu ɗaya. za ka yi sifika, Umar da kakka mulka ba su nuna ƙorafi sau ba. biyu za ka yi sifika, Yau ga gangamin mawaka mun zo da tambarin, sau biyu za ka yi sifika, tambarin Abbas Taju iyan mu ba da wai ba, sifikan kasan mu so bi za ka yi rabbiya. sau biyu za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dakta Abbas iya na Zazzau alfaharin kasata, Sako na Hajja Fatima tauraruwar ƙasata, faɗo ya ji garwashin wuta da sauran tsalle, sifika so biyu za ka yo, wasu sai sun kyale, sifika kai rayin mu ne, ba kai mana dole don ka wucewa na baran kaji bare salele. Amarya in shagalinta ya zo a sa mata lalle, sifika sai ka ƙara yi wa maza bulale, mawaka mun zo dandazo a sakar mana talle, sifika ran da ya bayyana wasu za su sulale, mu kuma mu dinga farin ciki ya zamo mana sele, muna lale da zuwa domin shi mu dinga rawa, muna samun natsuwa ruwa sai mai shakuwa, kasar Zazzau kuwa alkairi na ta zuwa, jibar na Jalatu Kaduna ne baban wakoki. Kwarai da akwai nasarori, sau biyu za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dakta Abbas iya na Zazzau alfaharin ƙasata, sako na Hajja Fatima tauraruwar ƙasata. je ka yi mun gani mun gode muna yabawa, a wakilcin ka Zariya ta shafi duka kowa, alkairai ta ko ta ina ɗai suke zubowa, abun farin ciki ne sosai ga tallaka, fanni na lafiya da karatu ya shafi kowa, titi ta ko ina ga haske ga zazzaga, mashin ya
iri yana rabawa, aiki yana rabawa, har da ofa yana rabawa, scholarship yana rabawa, abinci yana rabawa, har da abin sha yana rabawa, kuɗi yana rabawa, da tallafi yana rabawa. Sifika iyanmu alkhairi ne ga zazzaga. Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dr. Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. Maka yi ka kara maimaitawa cikin kasata. Ce ni na zo da shi sakon al'ummar kasata. Sun ce ai idan ka maimaita dole za mu go. Sakon gaisuwa suke miƙowa maza da mata. Ya kara maka jagora a lamuran ka kwati. Ka kai sai kawai ba adadi muke ta fata. Allah ke yi ma kawai karyar hasadar magautai. Rabbi bashir sifika mai sak mu samu gata. Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dr. Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. Sakai za ka yi sifika gwarzo gwaninmu ne, mai haƙuri gami da juriya kai malaminmu ne, yin hadari ya zuzubarwa faharin gidanmu ne, sifikan cikin ƙasanmu faharin garinmu ne. Honorable Abbas Danta in ji alfaharin ƙasa, Honorable Abbas Danta in ji gaida ƙashin ƙasa, Honorable Abbas Danta in ji jagora na matasa, Honorable Sifikan na Najeriya baya sa insa. An samu ci gaba a siyasa kai gaba, ka taimaki dubban al'umma jamu mu je gaba, mai haƙuri mai tausayi san ba ma fargaba. Angon Hajiya Fatima tauraro ta yi gaba, to ga sarkin waƙar sarkin zazzau ja gaba, Zaharaddin Wili ɗan nan na kuku samu Saudi albarka. za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dr. Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. Assalamu alaikum jama'atu Najeriya jami'atan baiti shu'ara'i fi shi'irti jawab faɗi makasata tafat na min tije bi hadaratin Najeriya kafat akadibun wabil ni Najeriya wazzariya jumlatan isamir ya tije bi asatin nuwabi Najeriya fursata tunumbu karrir tunumbu kasir tunumbu marra sani istamir bi ri'asa tunumbu wadani lamma fasadat gayyar tahabiri asa tunumbu sayyid al-ula olure misa'adat bi siyasa tunumbu intakartu li fadima hajjajatu fadima labbaiki mukarrima hajjajatu fadima sayyid al-ula likadibuna tije marataini karir bila nuqsani awwal marra wasani aiwa bila qawlani tije karrir marra kadibun wabin Nigeria masha Allah. Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dr. Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. Tare zaman ka tun da members sun bi ka sun amince. Majalisar kasar mu yau ba wani cece kuce. Tarihin ka baya karewa tun da kai fice. Na ji mahassada a gefen ka suna ta ce kuce. Domin kaya an gani tilas ne su dumauce. Kai da iya Abbas na Fatima lalle uwar mu ce. Ta haɗa kan maza da mata haka ma nasara ce. So bi ne sifika in Allah ya baka tilas ne a barka. Mai natsuwa ga harka adalci ne halinka. Musulmi sun bi ka, Kiristan sun bi ka, kai so bi za su baka. Tarihi za ka bada don so biyu za su bi ka. Sifikan kasar mu da Abbas Tajuddin mu so biyu za mu bi ka. Members ma za su bi ka. Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya so. Dr. Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. Gana mu iyan zazzau wasu fika
ka jarumi lamba hudu namu kuma ka zama malami damu mu mawakan zazzau mun yi sallami Dakta Abasu Tajo yau ka yi kokari kullum kana ta aiki to sanni ci gari Zariya muna ta amfana da ayyukan gari mike wa iyan zazzau mike wa iyan zazzau tafa wa iyan zazzau tafa wa iyan zazzau mu gaishe da iyan zazzau mu gaishe da iyan zazzau kai mu sara wa iyan zazzau sara wa iyan zazzau dan yana rabon kairi dan yana rabon kairi kuma kullun yana ruwan aiki yana ruwan aiki mun yi tagume muna jiran wani mu ne a gida mu ne a dawa Abdul Saudi Zazzau za ka yi sifika idan rabbi ya Dakta Abbas iya na zazzau alfaharin kasata sako na hajji Fatima tauraruwar kasata Dakta Abbas iya na zazzau Allah ya taimaka ma aiki kake da gaske kwarai mun gani da dama lamba hudu sifika na ƙasa ka ƙara himma kayo abin a duba Allah ya ƙara girma Dakta Abbas a jama tilas ko za a sauma mai gaskiya amana kai lokaci ya nuna kafi sukan a tauna gaishe ka mai gidan hajiya Fati yar amana jarmai cikin maza na gaishe ka mai gidana ko kas nike yaba ma Allah ya taimaka ma ka aje tarihin da ka ba a sifika ba ayyakai Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya Dakta Abbas iya na zazzau alfaharin kasata sako na hajji Fatima tauraruwar kasata abaka aje a dawo kai ne kaɗai baba sifika yanzu dai a ƙasa kai kaɗai ke cera ana yabon ka a yau kai kaɗai kayo ayyuka na alkhairi mun ji mun gani ko a ina ana faɗin kairi mun ji mun gani sifikan mu ka zamo kairi mun ji mun gani Abbas Taju mai raban jari mun ji mun gani baba sifika addu'a ta kai sau biyu fata na Zulaiha jigo a cikin ƙasa Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya Dakta Abbas iya na zazzau alfaharin kasata sako na hajji Fatima tauraruwar kasata sako na hajji Fatima tauraruwan kasata ta ce mu bayyana mako al'ummar kasata so bi iyan zazzau kakakin kasata da yardan buwayi Allahu ka inganta lamarinsa su fi kanmu da hajji Fatima mamarmu masu kishin danginmu har da ma 'yan kannunmu hajji Fatima tauraruwa na iyan zazzau namu sobi ne baba sifikan mu ni Bashir Musa na Zariya na ce sai kayi Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya Dakta Abbas iya na zazzau alfaharin kasata sako na hajji Fatima tauraruwar kasata tauraruwar kasata sau biyu ne sifika Abbas Tije ne sifika yake da rabbana kuma shi yake tsare ka Abbas Tije ne sifika ka zama mai amana mai san mutan garinka Abbas Tije ne sifika dukkan mutan gari kowa ma yana yaba ka Abbas Tije ne sifika yanzu a sake zaɓe kai za mu sake ɗauka Abbas Tije ne sifika halinka ne girmanka ne sifika mun baka ne lokacinka ne sifika kai namu ne kai namu ne sifika kai za mu sake zaɓa so biye ne sifika mu kai muke yabawa so biye ne sifika kai namu ne sifika so biye ne sifika me san mutan garin Saudi za ka yi sifika idan rabbi ya Dakta Abbas iya na zazzau alfaharin kasata sako na hajji Fatima tauraruwar kasata maza jiran maza gana mu jarumi
Sifika Abbas Tajuddin malami sai dai iya ashe in aiki ake batu iya farin jakada mai kauda yan uba mai taimakon matasa ne bai da fargaba Allah ya bashi komai ne za mu je gaba sifikan mu Tajuddin ba a ja da kai mun gaida malami jangwarzo da malamai ga ka haziki ga ka jarumi sannan adali mai kaunan mu ne sannan mai kishin mu ne ka zamo gwani sannan shimfidar mu ne Isma'ila sarkin waka na gaida kai mun ci jarumi ne kai hazikin uba Saude za ka yi sifika idan rabbi ya sanya Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. APC ku ce iya ne shi kwa iya dan halak ne Kaduna State na iya ne zan wani ma na iya ne Zaria duka na iya ne shi kwa iya alkari ne sifikan Nigeria ne na goma sifika hakan ne na hudu a kasar mu kai ne so biyu za kai hakan ne angon tauraruwa ne Hajiya Fatima ne best lady matsayinki ne dan gwari na iya ne so biyu za kai a ƙasa Saude za ka yi sifika idan rabbi ya sanya Abbas iya na zazzau alfaharin kasata. Sako na Hajji Fatima tauraruwar kasata. Ya kayi mun gani kuma mun ga musattin a farko da yau da gobe ba canji ya za mu ɗauko ga fura da nono da zamiyo da koko bi za ka yo sifika dan saurin isar da aika kalle da shan da kai ka shuka talakawa suna yabanka wakili na arziki tufamar taban jiki bar sa ka ɗau tsaki masu gudu suke haki muka muna da yin biki